shi ba mu gan shi ba. Sai muka dawo gida da muka ɗan gama gaggaisawa sai na tafi can gidan ita surukar tawa. Muka gaisa, na yi mata barka da sallah, sannan na ce mata jiya na ta neman wayanki ban samu ba. Sai ta ce ba su da caji ne, sun kai caji ne. Sai na ce dama na so in gaya miki ne in Allah ya kai mu ranar Idi zan zo in ɗauka Abdulmalik in haɗa shi da 'yan uwan shi in kai shi gidan mahaifiyana su wuni a dawo da shi. To a nan ne sai ta ce ba zai yiwu ba. Sai na ce saboda me? Sai ta ce ai sai dai ƙanwan maman yarinyan ta ɗauka yaron ta kai shi. Sai na ce ni kuma gaskiya ban yadda ba, saboda yarinyan tana zuwa jikin gidan iyayena, can gidan kakannin shi kenan na ɓangare na. Tana goya yaron ta je Islamiyya su wuni ba tare da sun ɗauka yaron sun kai shi cikin gidanmu ba. Sai yanzu da na ce zan ɗauka yaron in kai shi, da a ce min ƙanwata ne da ta kai shi. Sai na ce gaskiya ban yadda ba. Sai ta ce to kawo yaron in ba shi abinci ya ci, sai in shirya shi ku tafi. Sai na miƙa mata shi, ta sa ma kunu siga ta ba shi. To da ta ba shi ne sai ta ce ya ɓata jiki bari ta fita da shi tsakar gida ta wanke mai jiki. To ashe da ta fita tsakar gidan ta tattara yaranta sun gudu sun banna a cikin gida. Na zauna kusan na tsawon minti 10 a cikin ɗaki sai na ji shiru, ina fitowa tsakar gida sai na ga ba kowa. Ashe ta tattara yaranta sun gudu da yaro. Can sai ga ƙaramar yarinyanta Maryam, sai take ce mamansu fa ta ce ta tafi da yaro. Sai na ce ya za a yi ta tafi da yaro bayan ta san ita nake jira. To ana haka muna magana da Maryam ɗin sai ga yayar Maryam ɗin Walida kenan. Da ta zo sai na ce ke Walida ina kuka tafi da yaro bayan kun san shi nake jira. Sai ta ce na ganta da yaro. Nan dai yarinyar ta nemi ta zage ni tana faɗa magana sai ƙanwata ita Maryam. Sai take cewa ke Walida da ki ja mana magana ko? Sai ta ce ita ba ta tsoron uban kowa. Sai na ce ba za ki tsoraci uban kowa ba tunda ba ki da kunya. Da na gaya mata haka sai raina ya ɓaci, sai na ce yarinya ta mutu ‘yar uwarku, ba za ku bar ni in huta ba, kuma ba za ku huta ba. To nan dai muka kama sa'insa mamun ba ta dawo ba. To da maƙota suka ji muna wannan sa'insan sai suka fito suka shigo gidan suka ce da Allah in zo in fita. Da na fito lokacin da na fito sai na ga ita maman ita surukar ta gayyato 'yan unguwa har da mai unguwar layi da kwamitin layi su zo gani can